Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. ‘Yar uwa, na ce ba, muddin wannan gaɓin, muddin wannan ɗan iskan bai ji kunyan tambayan ki tsirecinki ba, bai ji kunyan neman yayi lalata da ke ba, ‘yar uwa, kakki ji kunyan sa masa kuɗi, kin ji? Gaya masa price ɗinki, in zai iya ya biya, yana biya, kama gabanki ki blocking shege. Naga in ba an fara muku haka ba abin gaba yake kare, zaka ga mutum haka kawai yana shigowa kawai sai ya aje miki maganan banza, kuma wallahi ba da wasa yake yi ba. Kina yin wawan zama wallahi sai ya tsallake ki. Mata su wa'annan hawan jinin kuma ku fara rage makanku. Yana zuwa yana neman lalata da ke, ajiye mar amount of money da kike so ya baki kafin nan ayi. Gaya masa haka. Yana baki ki damfari shege ki kama gabanki. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.